Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 14. Yau kuma abin da muka zo da shi mun zo da ainihin wasu kalmomi ne da muke amfani da su yau da kullum da ya kamata a ce mun san sunansu Larabci da Turanci da kuma Hausa. Al-kalimat, words, kalmomi. Kalma ta farko ita ce mikwatun, mikwatun, iron, iron, dutsen guga, dutsen guga. Na biyu kuma mil'aqatun, mil'aqatun, spoon, spoon, cokali, cokali. Na uku darrajatun, darrajatun, bike, bike, keke, keke. Na hudu thallajatun, thallajatun, refrigerator, refrigerator, firji, firji. Na biyar mukayyaf, mukayyaf, air conditioner, air conditioner, na'ura mai sanyaya ɗaki, na'ura mai sanyaya ɗaki. Na shida sarirun, sarirun, bed, bed, gado, gado. Na bakwai mirwahatun, mirwahatun, fan, fan, fanka, fanka. Na takwas wisadatun, wisadatun, pillow, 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 pillow. Na tara kubun, kubun, cup, cup, moda ko kuma kofi. Na goma sahnun, sahnun, plate, plate, faranti, faranti. To yau kalmomin da muka zo da su kenan guda 10. Kalmomin da ya kamata a ce mun haddace su mun rike su don za su taimaka mana wajen maganganun na Larabci da Turanci. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darasin da suka shafi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Da gabatarwa Muhammad Idris Kubash. Don samun shiga azuzuwan na WhatsApp a tafiye mu ta wannan lamba. Mun gode.